ba asiri aka mun ba kuwa. Sweetheart, ka tashi ka yi sallah lokacin sallah ya yi fa. Ka tashi mana. Magana ka tashi. Ce maka kai sallah kai sallah kin san wani abu kuwa? Yanzu sweetie a ce ke ce kika yi mafarkin zakuna sun biyo ki da gudu. Ya za ki? Khadija, in zakuna suka biyo ni wallahi azawo zan yi a ciki. Ashe ni jarumi ne ni. Ai ni iya ma fitsari kawai ne. Iya? Iya fitsari ne.